Produced by Whistler. Oh na na, oh na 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 na. Idi wanke da wanda bit, idi wanke da wanda bit. Hasken zuciya na minal farin cikin raina. Dare da rana zan tukanki abin mai shigona. Kalamanki ne ke sanyaya zuciyana. Walwala na baya samuwa in har bana tare da ke. Mai san ka ne ya kamata za ka yi wa hidima. Ni mai kishin ki ne zan kare duk hakkinki. Ni dai guri na in ga na sanya ki murna. Ko wata baki ya shirai dan ya na na kara sanin ni nayi ki ne. Nayi kiran ki hawaya baki daga min ba. Laifina na kara sanin laifina. Nayi kiran ki hawaya baki daga min ba. Farin cikin ki ne ai farin ciki na ne. So mu zauna zo mu saba bar suna haka rayuwar ta gada. In har zanganki a kusa na bani babu ƙonar rai. Ako da yaushe ta kan kira ni ko ni na kira ta. Muna san juna ni da ita ba mu zaman gaba. Yau na waye gari na kira ta ta ki ta daukan waya. Na tura sako ta waya ta ki ta dubawa. Na je gidansu da zuwa na ta kulle kofa. Laifina na kara sanin mi nayi ki ne. Nayi kiran ki a waya baki daga min ba. Laifina na kara sanin laifina. Nayi kiran ki a waya baki daga min ba. Mon producteur Nas M Suleiman, très cher ami Moussa Etege, Nassim Grande, on a ensemble toujours. Laifina na kara sanin mi nayi ki ne. Nayi kiran ki a waya baki daga min ba. Laifina na kara sanin laifina. Nayi kiran ki